Baba wallahi normal fa. Ya garin? Wallahi normal dai. Ya jin dadin? Kai da sauki wallahi. Aboki na ganka kaman wani kana cikin damuwa. To ba dole ka ganna a ya mutsa barkata ba. Ai gare me ya faru ne? Kai dai manta kawai garin na kama da wuta wallahi. To me hakan ya jawo? Me ya jawo hakan ne? Ni fa yau sati na guda wallahi naira 5 kawai na san ina da ita cikin aljihuna. Naira 5. Kai dan Allah aboki na. Kai dai manta kawai wallahi. To wannan ba damuwa bane aboki na. To kamar ya ba damuwa bane. Ai akwai hanya ai kai. Allah? To ni baka ganni ba. Ai wallahi to ya. Ko wanda nake. To ya za a yi yanzu ne? Akwai wajen wani mutumi na da zan kai ka. Wallahi aikin shi kaman yankan wuka ne. A to ai ba sai mun jira tashi mu tafi kawai. Yawa. Kaga aboki na? Mun kawo wajen. Nan ne? Warai ma kuwa nan duk wata matsala idan har ka zo nan wajen ka riga da ka kawo. To ai ban ga kowa wajen ba. Ina na bayan ku gani nan duro ko ta sama ne. Aboki na ji magana fa. Wa rage tsawon shi. Boka. Bela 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 waye babanka bela Alhaji mai goro bela. Na san me ke tafa da ku. Abokinka ne na so ya ziki. Haka ne. Yawa. Ina ji. To yanzu ya za a yi ne ni fa ina son yi kuɗi ko ta halin kaka. Akwai sharadi za mu baka amma muna da sharadi. Ai zan iya. Yawa. Ba za ka iya ba. Zan iya. Ta. Za mu baka. Kuna mana shaida. Yawa. In muka baka kanka fita gida a baibai. Kana ji? Yawa. Kuma in ka sake ka fita a baibai kanka dawo nan gurin. In ba haka ba in ka wani ya mare ka ba ruwanmu za ka koma abin diba ruwa ma'ana bokiti. Zan iya ba komai. Kawo mana wannan kwaryan safi. Me ka gani a nan? Na ga abu ne a ciki. Ku rufe ido. Kai ka dauka. Yawa. Ka ji me mun gaya maka? Kar ka sake ka fita gida a baibai. Yawa. Okay to. Ta baya zan rika fita kenan? Ta baya za ka dinga fita. To, shikenan. Tashi. Baya. Wannan bullan da aka yi. Ana dan huta kenan. Allah ko muna dan huta. Ya mu gida ne. Malam, assalamu alaikum. Dama kuna muka da irin ku. Dan Allah, malam, dan Allah kai hakuri dan Allah. Wallahi yau sai ka gane shayi. Dan Allah kai wayyo Allah, dan Allah dan Allah kai wayyo. Wai na Da so kun da ji wani. ya rayuwa. Ya gi ciki. Wallahi baba wallahi na nemo ana sama da kasa ta na ki ganin ta ma ban san waye dauke mun ba. Wallahi ni ma jiya ina tafiya kai na ga wai 100 ina na rasa ta gaba daya. To babban diba ni ma wallahi tallahi na biyo wannan iska wai har da soka mun hannu cikin addini. Dan ma rai ya zama bokiti kawai. Ni ruga ne ta. Bari ka To ina kai ne ta ina da mun sama nan. A tuno ai mun ma ni can ya mu ya kai. Tabbija. Sai mutum ma zai wanke wani shegen ya ji ya sake a ma go cikin banza. Na bugo musu sauti sun taka wasu sun bi katanga.